nufina. Allahu ya amince bayan sallah nake shirin aure, ni ma in shiga ciki ta amarya ta mu hankaɗo kyaure. Goro in yi daɗewa mutane sai su ganshi zararre, shuka ta samu taki da ruwa ya ɗanta za ya bunƙasa. Mai so inda ya kamo da wanda ya so bai gane makusa, kuma duk garin masoyi inda zai je bai ganin nisa. Ma ina da tawa kun ganta ba adawa, sannan ga ta son kowa don wanda ya rasawa. Da na ganta na ɗimauce soyayya ce ta min shigar sauri, wasu ma gudu suke yi ganin ta suke zalar ta ce bauri, wasu sun rike ta sosai kamshin ta na fatattakar sauri. Kunya da kyan sufato wannan ba za kai fulani ba, banne na kimiyya sai turawa su suka ɗaunan ba. Indiyawa ɓangaren soyayya sun fice ba a kai ba. Kifi kawaye za su sake ke hawaye, za mu haifi 'yan tagwaye mutukar muna a raye. Dan gatan mawaka karin sauti, in faɗo diyar fulani akan saiti, ita ɗin mallaki na ci na ja shati. Jirgi tashi yake yi amma fufukinsa ba su motsi, zakara in yi tara mu ɗauka garin mu zai yi hantsi. Duniya mu bi ta sannu domin a cikin tana da santsi. Tsarin kike nake so, ƙaunar ki ta yi naso, ke za ki bani soso, ba mai kira ni kwanso. Shawara zan ba masoya mata masu cewa sai mai kuɗi, yar uwa ki bar batun nan ilahu ya sake ɗa take gardi. Ni har zuma nake yi sa'in zan zo gurin ki ne daɗi, gasa take haɗawa fulani har suke haɗo shaɗi. In ka hau saman tudu za ka gano samaniya akwai faɗi, mu ma maza akwai ta mu ma matsalar ba 'yar kaɗan ba. Mace in ba shigar ban za ta yi ba bar ta wayi ba, rabana ka samu gyara ilahu gurin ka ne muke duba. Yanzu ni mazan yi mata